An haifi Manjo Janar Rabe Abubakar a ranar 7 ga watan Afrilun shekara ta 1965 daga ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Bayan kammala karatun sakandare ya samu digirin farko a fannin tarihi, daga bisani kuma aka naɗa shi cikin rundunar sojin Najeriya a matsayin mataimakin laftanar a shekarar 1989. Tun bayan shigarsa a aikin soji, marigayi Manjo Janar Rabe Abubakar ya rike mukamai da dama na jagoranci da gudanarwa, ciki har da coordinator cibiyar haɗin gwiwar yaɗa labarai a shalkwatar rundunar haɗin gwiwa a yankin Niger Delta, da kwamanda a makarantar sojoji ta yaɗa labarai da hulɗa da jama'a ta Najeriya a jihar Legas, da babban darakta a harkokin kamfanin walwalar sojoji a Najeriya. Ya kuma halarci horo daban-daban na soji da shugabanci a ƙasar China. A tsawon lokacin aikinsa ya kasance cikin jami'an da ke tafiyar da harkokin tsaro da jagoranci a fannoni daban-daban. Daga baya ya shahara sosai ne a lokacin da aka naɗa shi daraktan hulɗa da jama'a na shalkwatar tsaron Najeriya. A wannan matsayi ya kasance mai yin bayani ga kafafen yaɗa labarai kan ayyukan sojoji, musamman a yakin Boko Haram da matsalolin 'yan bindiga a arewacin Najeriya, musamman a shekarar 2010 zuwa 2020. Bayan ya kammala aikin soji, Janar Rabe ya yi ritaya daga rundunar soji, sannan ya ci gaba da zama mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, inda ake yawan jin ra'ayoyinsa a kafafen yaɗa labarai. A ranar 30 ga watan Mayu shekara ta 2026, a rawaito cewa an yi garkuwa da shi tare da matarsa a jihar Katsina, yayin da suke kan hanya inda aka tafi da su cikin daji. Daga baya kuma a ranar 13 ga watan Yuni shekara ta 2026, rahotanni sun tabbatar da rasuwarsa a hannun masu garkuwa da mutanen, kamar yadda sanarwar kwamishinan tsaro ta cikin gida na jihar Katsina Dr. Nasiru Ma'azu ya fitar. Gwamnatin ta ce marigayin ya rasu sakamakon matsalolin lafiya da suka hada da ciwon sukari da hawan jini, lamarin da ya ƙara nuni ga irin ƙalubalen da ake fuskanta a fannin tsaro musamman a yankin arewacin Najeriya. To sai dai kuma gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya bayyana alhininsa kan faruwar lamarin, yana mai cewa gwamnatin jihar za ta ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro domin kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga tare da tabbatar da hukunta masu hannu a ciki. A baya-bayan nan dai ana samun yawaitar ayyukan ta'addanci musamman a yankin arewacin Najeriya. Allah muke roƙo da ya ji kansa ya kuma gafarta masa. Abdullahi Muhammad Rabi'u Mararrabar Jos, MMC Hausa.